عيناه أي صالت عيناه ماء تزرفه الزرف أكوي كلا أكوي هواي تزرف عيناه على حد قول امرئ القيس وما ظرفت عيناك إلا لتدربي بسهميك في أعشار قلب مقتل ba komai yasa kike zubar da kwalla ba saboda ki yake ni ki shiga cikin zuciyata ki ratsa zuciyata ki kwankwasa ki karfi na to shine malamai suka ce mace ba ta da makamin da yafi karfi a wajenta kamar zubar da kwalla shine makami mafi karfi a wajen mata ga Imrul Qais ba shakkencin da Imrul Qais bai yi ba yayi yaki yayi ba abin da bai yi ba yace baka sahibi lamma ra'ad darba dunana wa ayqana anna lahiqan bi qaisara فقلت له لا تبكي عينك انما نحاول ملكا او نموت فنؤذر baya jin tsoron komai yana da jarumta yana da karfin hali amma ga ya ce ba komai yasa kike zubar da wannan kwalla ba sai dai don ki fi karfi na ki shawo hankali na ki sa na yi miki abin da kike so to sai malamai suka ce mace ba ta da makami a hannunta wanda yafi karfi kaman kwalla kwallon idanunta yace ba zai yi ba yana zuwa sannu da dawowa kwalla na zuba ki kawo abinci kina zubar da kwalla lafiya kice ba komai za shi a dawo lafiya kina zubar da kwalla lafiya kice ba komai in yana da shaurar ragowar imani wallahi sai ya shaurare ki har ka ga matarka ko yarka tana zubar da kwalla kace oho ki zubar da awayen jini ba to wallahi ka kusa rabuwa da imani ka fita cikin hayyacin dan adam ka koma hayyacin zaki da kura da wayannan dabbobi da in akwai shaurar ragowar imani ko tausayi a ranka wallahi kana shigowa ta gaishe ka ta zubar da kwalla ta share lafiya ta ce ba komai ta kawo abinci ta aje kwalla ta ce lafiya ta ce ba komai yaya ba komai kaza duk yadda aka yi akwai shaurar ragowar imani ce zuciyar ta yi laushi dole ko ce zuciyar ta yi laushi har kaga tana zubar da kwalla zuciyarka ta kekashe to wallahi ka tuhumci imaninka ka fita hayyacin dan adam ka koma da baki an fahimta to shi yasa ba gwaninta bane a wajenki bari ya zo ya tarar da ni ki fushi kina surutu kina menene da menene ba ke ma kin fita hayyacin ya mace abinda aka ce ke kwalla din nan shine babban makami a hannunta an ba su dai ina ma na satan amsa likinci na me ba a ce kuka ba aka ce kuka a lokacin da kwalla zai fito yadda nuka kai za ka sani ma gaba da za ga ya zubo kuka yana kara muni ne shi yasa duk mace za ta yi kuka shi ta rufe fuskarta saboda kuka yana fito da muni ne a fuska kwalla kuwa fa fuskar na sake da take zaga ido na ruwa na zubowa shine kwalla ko menene kwalla haka ne to me hawaye tun da an bambanta sunan hawaye da kwalla daban-daban su hawaye yayi me me ya kwalla kwalla ma na ɗigowa kwalla ba ta zubowa haka ne shi kenan sai sayyidina abubakar sai ya fahimci cewa tun manzo Allah ce wani bawa